wannan rayuwa da me ta yi kamar yanzu tumatir din ma sai na yanka ba abin da ake yi a cikin gidan ni ne mai yi to ya zan yi da Allah ya haɗa da jarababben mata Allah ya isa tsakanina da ke wai ina za ki je ne a gidan makwauta zan je ko za ka hana ni ne in ji to kuma shine ba za ki tambaye ni ba aure ai ba haka yake ba au yanzu har ka isa in tashi zuwa anguwa ka hana ni fita so ka ga tafiya ta duk abin da za ka yi sai ka yi wayo Allah na auro yar masifa yar bala'i watan Sama'ila Boris abin yana matukar damuna Allah wai shin ya haji wani irin al'amari ne wannan dan ubansa da ba za mu iya maganinsa ba matan nan ta zama mun karfin kafa banda wanke-wanke har wanki take sani yanzu ka ganni daga zubar da shara nake la alhaji to ani za ka bai kwangilarta in ci ubanta ai inda za ka iya na baka na baka wuka da nama duk abin da ka yi daidai ne to wallahi sai na ci ubanta ni zan yi ma maganin ta wallahi sai na tumurmusa ta wani mai kuɗi ko kuma tallaka duk wani malami ko kuma jahili kai me zan gani amma wannan mata an yi yan yara billahi alazim tsinaniya ka auro to in ba tsinaniya mu da karau da ni tsine mata albarka in ba barbara fir'auna ce in ba tsinaniya ba a ce ita za ta saka wanke ya ka zama mijin ta ce an je wajen boka an gama da kai wallahi sai na ci ubanta irin wayannan ne ya kamata ka bai kwangila sun ci ubanta wallahi Allah ya tsine mata albarka wallahi ka gane ni da za ka bani sai na tumutumu da ita wallahi da za ka bani sai na tumutumu da ita tunda ba yar arziki ba ce ita ka wannan tubuwanta dakata ta leko fa ta ganka tana kuma cikin gidan kake wannan duk zancen da kake yi au ashe mutuniyar arziki ce ban sani ba fara matan fari fara mai fuskar ibada kin yi fari wankan ki Allah tauraruwar mata sau munafukan Allah munafukan ta'ala dukkan ku na ji abin da kuke faɗawa tun kai ne mai zowa a gidan mata da miji ka zo ka haɗa su faɗa ka tafi ko a wallahi kinga amarya ba ka laifi wallahi ba da ke nake ba wata iska mai abinci ce nan wai na ta abinci ban biya ba saboda halin yau za ta mutu ki yasa da ke tare mata fita ne ka bar hutu zuciyarki fara mai fuskar ibada kin yi fari wankan ki Allah fita kai ne mai kwaso min abokai ka tattaro min su zo suna munafunci ko aikin da ka fara yanzu ka soma bari zan je in tattara maka kayan wanki ka zo ka yi gobe ya zo ya mun duk abin da zai mun sai ya zo ya kwatan maka incin a nan cikin gida in ga wane ne da gida ni ko kai dan rashin mutunci ma ka tattaro min munafukai a gida har suna zayyana min zancen da ba daɗi ko to ka ma samu guri azabar da nake maka yanzu na soma yanzu nan na soma ka tattara ina ka bar min gida dan ni ke da gida ba kai ba